Ichachi, Inkantachi, Kumbabu Bata Linkachi, Kichima Vibes, ku subscribe. Abin al'ajabiyar da sarkin waka ya rafe ne. Wato babban mawakin namu wanda aka fi sanin shi da Naziru Sarkin Waka ya kurewa duniya tunani, ko mu ce ya kurewa DJ Abi tunani yanda ya masa rafin akan wakansa shi mai suna Shikenan. Amma ba abin mamaki ba ne aka ce in ka ji wani ba banza ba. Amma mawakin wakan Hausan Naziru abin da ya yi abin mamaki ne, amma aka ce in ka ji wani ba banza ba, yanda ya dage ya nuna cewa DJ Abi ba iya rera waka iya ba, shi ma zai iya yin rafin din. Bari mu baku da Naziru ku ji daga bakin shi. Ku kuma da ku subscribe mana, subscribe, ku like, ku comment. Wannan waƙar hannu na ce bari in tsira shi ke nan, ko ba bairo ko ba kaita bari in tsira shi ke nan. Mai lamani malam mani in yi in huta din ke nan. Ni mai waƙa sarkin waƙa an gama waƙar shi ke nan. Girman Allah na ke nan shi ke nan komai ke nan. Wani in waƙar wani in saƙar wani ba aiki shi ke nan. Kai rago ya sha zuƙi shi kuma rago ya hau rogo. Riga ta sha ɗinki shi kuma kallo ya hau daro. Ikon Allah da yake gaskiya. Wasu sun ce wannan abin mamaki ne, abin a ce ne, wasu sun ce kuma ba abin mamaki ba ne. Da za a yi mai waƙar nan na yi rapping wanda abin ya ƙure mutane tunani, yanda har DJ Abi ya yi sake ma ya ƙwacin mai waƙa yi da waƙar ta dace, da ma shi ya ne ya raira ta. Kuku damu ku kumanta kuna tare da Kichima Vibes. Ku yi subscribe, ku comment akan wannan batu, ku kuma sharing. Mun gode. Kuma mu bar mu tuba muku nama freestyle, ku subscribe shi kenan. Naziru ne ya rike ku kenan, ga DJ Abi ma kenan, wannan wakan shi kenan, ku dawo da subscribe ma kenan. Mun gode, mun gode, ku subscribe, ku like, ku comment. Kichima Vibes.